نافلة الليلة 27 من شهر رمضان المبارك هي نقدمها إليكم متابعي هذه القناة المباركة، لكن هذه الليلة ليلة خاصة، ليلة نفيسة غالية، وإن بعضا من السلف والخلف يقولون بأنها هي ليلة القدر، والله تعالى أعلى وأعلم، وقد استدلوا بدلائل كثيرة. هذه النافلة لمن يريد العتق من النيران والغفران لجميع السيئات، ومن يريد رفع الدرجات ونيل جميع الأوطار عند الله تبارك وتعالى، ونمو الأرزاق وازدياد أبواب الرزق، ونيل المطالب والهبات والعطايا من الرحمن الرحيم سبحانه وتعالى. ومن يريد أن ينال الحفظ الدائم من شر جميع حساده وأعدائه داخلا وخارجا، ومن يريد أن ينال العفو وينال الخاتمة الحسنى ودخول دار السلام بيوم القيامة، فعليه أن يتوسل بهذه النافلة المباركة التي يقول الرسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عنها: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن صلى الليلة 27 من شهر رمضان 12 ركعة يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة، وإنا أنزلناه 10 مرات، أي إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر؟ ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر، إلى أن يبلغ عددها 10 مرة. فإذا قدم قراءة هذه السورة الجليلة أعطاه الله تبارك وتعالى من الثواب كما أعطاه لموسى عليه السلام وهارون عليهما الصلاة والسلام، وله أجر ما طلعت به الشمس ذلك اليوم، ويقوم يوم القيامة في صفوف النبيين، ثم يقرأ يا رؤوف يا رؤوف 100. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai masu bibiyar wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, ine mana barka da wannan lokaci mai tarin albarka, lokaci na alkhairi, lokaci na albarka, lokaci na kwaranyar dukkan baye-baye na Maula subhanahu wa ta'ala, ma'ana 10 ƙarshe ta Ramadan, kuma ya zama na wannan rana wanda ake sa ran ita ce ranar da za ta iya zama Lailatul Qadr, kamar yadda da yawa daga salaf da khalaf sun tafi akan haka, magabata da masu bi musu da yawa sun tafi akan cewa wannan dare na yau, daren 27, zai iya zama daren Lailatul Qadr, da wasu dalilai da suka kafa akan haka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Hikimar da ya ɓoye daren domin karaya kowane dare a cikin 10, kakkaba wani dare daga cikin dare nan guda 10, ta iwa wanda ka tsallake kabarin shi ne, to amma in ka haɗa 10 gaba ɗaya karaye su da ibadu, ka kai muwafaka, an samu abin nema insha Allah. Saboda haka kar ai wasa da wannan dare. Mutumin da yake neman Allah ya yarda da shi, ya kankare zunubansa kananu da manya, ya samu afuwa,
ya samu yanci daga wutar lahira, haka ne, ya samu koshin lafiya, ya samu ƙofofi na arziki, ko ya samu abin yi in ma bai da abin yi. In mai abin yi ne, Allah ƙara bunƙasa abin yin nasa, ya sa albarka da kulawarsa a ciki. Mai neman haihuwa tsaya gaya ma Ubangiji ya ba shi haihuwa mai albarka, zai samu. Mai neman mata zai samu, mai neman gida, mai neman mota zai samu insha Allah. Wannan dare ne da Allah baya ingije abinda aka kai koke ga Allah ana da bukata zuwa gare shi. Mai san Allah ya mai da sharrin mahassada da makiya a kansu ya samu zaman lafiya, to ga daren da ake saurara irin waɗannan bukace-bukace. Ka nema ma kanka shirya da zuriyarka, ka roƙa musu alkhairan duniya da na lahira. Saboda haka a tashi, dare ne wanda shi kaɗai gayya ne, ya fi wata dubu magana shekara 80 ce. Saboda haka Allah ya mana muwafaka, ya sanya mu cikin masu rayawa, kuma cikin wanda za su samu mustajaba albarkacin mahaifin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan nafila Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sallar nafila a dare na 27 daga Ramadan, ya haɗa raka'a 12, ya karanta Fatiha a cikin kowace raka'a. Bayan Fatiha ya karanta inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Ya biya ta har kafa 10, to Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi lada kamar yadda ya bayar da lada ga annabi Musa da annabi Harun alaihi wassalatu wassalam. Allah shi ya san wani irin lada zai bashi, irin ladan nasu wani iri ne, Allah shi ban makan sani. Sannan walahu ajru ma tala'at bihi shams, yana da lada gwargwadon yawan abubban da rana ta haska. Zalikal yawm, a wannan rana dole. Wa yaqumu yawmal qiyamah, sannan in kiyamar Allah ta tsayu, Allah zai tayar da shi fi sufufin nabiyyin, a cikin sawun annabawa. Daga inda mimbari na zinarai ɗin annabawa suka ƙare kujerunsu, mimbarinsu na hawa a ranar alkiyama, za a jera musu mimbarai na zinariya ko. Daga inda sawunsu ya ƙare kai kuma za ka zo na. Wane mutum? Allah ya ce da mu, Allah ya mana muwafaka. Sannan mutum zai yi wuridin ya ra'ufu kafa 100. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana taimakonsa, ya yarda da mu da ayyukanmu. Allah ya mana taimako, Allah ya sanya mun dace. Lokaci da yana ta tafiya, abinda kai kayi, wanda ba kai ba, sai kuma abinda Allah ya yi. Shi ya sanya ake so a daddaure lokaci, tafiya yake baya jira. Yanzu duk abinda kai ka manta da wahalar kai, sannan sakamako na nan lada tsibi, kuma sannan tun a duniya sai ka ga hasken abinda ka roƙi Ubangiji kafin ka je ka haɗu da na ranar lahira. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sha ruwa lafiya 'yan uwa.